Jama'a assalamu alaikum. Sorry da Allah ina mai bada haƙuri. Na ce zan yi bidiyo Allah bai bani iko ba sakamakon wasu ayyuka da suka mun yawa. Wato na wannan project ɗin mai suna Gemty. Gemty project yanzu zan nuna muku a takaice dai yadda za ku yi rijista don na san mutane sun iya amma dai zan ɗan nuna sabida wasu. Sannan sai in shiga cikin application ɗin domin in nuna muku cikakken yadda ya kamata ku yi amfani da shi da kuma yadda za a samu kuɗin in sha Allah. To abin da za ku yi a nan gurin shine idan ka shigo link ɗin zai buɗe maka guri kamar haka. To ga wani guri nan da aka ce create an account ɗin nan, shi za ka zo ka taɓa. In ka taɓa shi a nan gurin kana buƙatar ka saka login details. Login details zai iya kamawa username ne ko phone number waya ko wani abu dai username ko phone number waya. Ni dai username na saka. Nan kuma za ka saka email ɗinka, nan za ka sa password wanda za ka rinƙa amfani da shi wajen login. Nan kuma wannan number za ka sa ga ta nan gurin wannan 91717 ɗin nan ita za ka sa. Kana taɓawa nan za ka ce register. Kana cewa register a nan gurin shi kenan zai shigar da kai ciki in sha Allahu. Wanda ni na riga already na yi register don haka zan yi login ne. Already ga shi nan na yi login wato cikin account ɗina. Wato a matsayinka na wanda ya yi creating sabon account, a naka idan ka zo nan za ka ga nan gurin empty. Sannan a nan za ka ga sun baka point guda 1000. To nan gurin kuma za ka ga waɗannan abubuwan duk box ne a kukkulle za ka gansu. To abin da za ka yi za ka zo ka taɓa na farko. Idan ka taɓa na farko za ka iya ganin an kwashe ma point guda 500. To kar ka damu, ka tattaɓa shi, kai ta taɓawa. Ana buƙatan gabaki ɗaya ka buɗe waɗannan box ɗin. Kuma point kowanne point suke ɗauka. Gabaki ɗaya in aka lissafa suna ɗaukar point kusan guda 3000 ne. Point 2400 ko da nawa ne suke ɗauka ko da 600 ne? Suke ɗauka. Wannan kenan. Idan ka bubbuɗe su to shine za ka ga nan gurin mining ɗinka yana tafiya, yana reading. Nan za ka ga mining ɗinka yana reading. Yanzu ni daga ran da na kawo muku wannan project ɗin zuwa yau, ni na samu nasarar buɗe waɗannan box ɗin gabaki ɗaya sabida referral link ɗina da na ɗauka na ba mutane suka yi register na samu point daga gare su commission wanda na haɗa na bubbuɗe wannan box ɗin. To yanzu an tara min guda 1700, ina da 1200 da wani abu. Kun ga ina da point 3000 wato dala 1.5 kenan kamar da suka faɗa duk point guda 2000 dala 1 yake bayarwa. Abin da za ka yi idan kana son ka ɗauki link ɗinka sai ka zo nan gurin wajen partner ɗin nan. Okay, sorry ina cewa finance, ashe partner ne, Allah sarki. Ina yawan cewa mutane za ku ga an rubuta finance. Nan za ka zo ka ɗauki link ɗinka. Alhamdulillah za ku ga mutane 27 sun yi register a ƙarƙashina wanda haka ya bani nasarar samun point guda 3300 da wani abu. Ga shi nan na yi collecting ɗin wani ma. Za ka ɗauki link ɗinka sai ka tai ka yi wato ainihin register. Ka ba wa inda za su yi register a ƙarƙashin ka su yi. Za su baka point guda 50. Sannan akwai bonuses na point idan sun bubbuɗe box ɗinsu da sauransu wanda za a ɗauka a baka. Nan gurin kuma wajen finance ɗin nan shi kuma guri ne wanda na withdrawal. Misali idan kana son ka yi withdrawal, za ka zaɓi wani address kake so ka yi withdrawal ɗin da shi. A nan gurin sai ka zaɓa. Ga shi nan duk points guda 2000 shi ke making $1. Sai ka zo nan gurin wajen payout ɗin nan. Za ka iya taɓa payout. Kun ga wani payout nan? Sai ka taɓa shi. Okay, sorry ba shi za ka taɓa. Za ka zaɓi coins ɗin da za ka yi amfani da shi a nan gurin. Kun ga mu za mu yi amfani da USDT BEP20 sai mu taɓa Tether BEP20. A nan gurin za ku ga gashi nan wanda point ɗin da nake da shi guda 1600 da wani abu shi ke making $0.8 wanda sai ya kai $1 zan iya withdrawal. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To a nan gurin idan kun duba za ku gani, za ku ga a nan gurin inda suka ce mu saka mu yi setting ɗin wallet address ɗinmu kenan kafin nan. To za mu taɓa nan gurin wajen setting wallet address sai mu zo mu nemi USDT BEP20 ga ta nan Tether BEP20 sai ka taɓa. Idan ka taɓa za ka saka wannan wallet address ɗin a nan gurin. In ka saka sai ka taɓa wannan save ɗin. To duk in ka zo withdrawal kawai withdrawal ɗin za ka yi. Ni ban tashi withdrawal ɗin nawa ba amma tabbas an ce mun yana fita kuma na ga shaidar fitarwai. So nake sai na ɗan tara
sannan sai in yi withdraw. So wannan kenan. Nan kuma wajen bonus, bonus ne wanda gashi nan sun bani bonus. Zan taɓa kamar haka. Za ku ga sun bani, sun ce not enough yet. So ban kai an karɓi bonus ɗin ba kenan. So ba matsala. So nan kuma wajen mining ɗin ne. So ina fatan zuwa yanzu insha Allahu kun fahimci yadda za ku alaƙanci wannan abu. Idan kun taɓa, bari in yi collecting abin da na samu. So gashi nan za ku ga ina da 3,400 da wannan. To bari in taɓa payout mu gani. Bari in taɓa finance in ga nawa na tara kenan. So kun ga kamar yadda according to them kun ga yanzu ina da $1.7. Kai Allah ya sa dai mutanen nan da gaske suna biya. Ni dai ban yi withdraw ba amma na ga shaida an cire. Kuma shi yasa na kawo wannan project ɗin. Allah Ubangiji ya datar da mu. So haka za ku yi, Allah ya taimake mu.